Bismillahir Rahmanir Rahim. Rubutacciya kashi na 8. Babu musu tashi ta zagaya. Yana nan tsaye na gadinta har ta gama kintsawa. Ta mayar da kayan makarantarta. Rike hannun Naufal sai tana kuka. Naufal, kana shan wahala da yawa. Naufal, ba za mu iya wannan rayuwar ba. Shi ma rike shi. Za mu iya nasara. Ki karfafa zuciyarki. Za mu iya. Wata rana sai labari. Da haka ya samu ya karfafa mata gwiwa. Haka suka kwana cikin cizon sauro da tunnakai. Gaba ɗaya jikinta ya yi ruɗu-ruɗu saboda azabar ci. Washe gari ta ce, Naufal, ba za mu nemi wani wurin kwanciyar ba? Na gaji da nan. Sai da ya murmushi sannan ya ce, Allah ya ba mu sana'a mai ɗan ƙarfi, ko ɗaki ne mu kama, sai mu ga abin da Allah zai yi. Nasirin ta yi na'am da bayanan ɗan uwan nata, wanda ya fi ta nisan tunani. A kwanaki 5 kaɗai Nasirin ta fita hayyacinta. Shi ko Naufal har ya fara sabawa da wahala da kuma kwasar siminti. Sultan kullum yana cikin ransa, ya sha koma gefe ya kukansa, yadda ransa ke so. Ya dawo ya share hawayensa. Ana hakan ne aka yi wa Amina sata a shago. Aka liƙa wa Naufal, wai shi ya saci kuɗi. Wannan abu ya yi wa Nasirin ciwo, amma sai Naufal ya nuna mata babu komai, jarabawa ce. Aka ta kore su a gaban jama'a ta kunyata su, ta ɗora musu laifin sata. Suka fice titi, Nasirin tana bara ana ba su kuɗi, a nan suke samun abinci suna ci. Naufal ya dube ta zaune a gefen titi. Ya ce, Nasirin, dole mu san abin yi, bara alamun mutuwar zuciya ce da ke addabar 'ya'yanmu na Hausawa. Ba na son mu kasance daga cikinsu, gara mu nemi na kanmu. Zan dinga zuwa wajen mai garuwan nan, yana bani ina siyar masa, sai ya bani wani abu. Ni yanzu makwancinmu ya fi damuna, na gaji da bin kangon nan da muke yi. Nasirin ta sharce hawayenta ta ce, Naufal, ina son na ga Didi, ban san halin da yake ciki ba. Naufal, mu koma gida don Allah. Giri da kansa yayi, gara mu mutu a nan da mu koma gida. Nasirin, Umma tana neman rayuwarki. Idan ta kashe min ke, wa zan gani in ji sanyi a raina. Wace irin rayuwa zan yi ni kaɗai? Babu yar uwar haihuwata. Nasirin, har yanzu na kasa yafe wa Umma da ta makarantar min da idanu. Na kasa ganin faranta. Don haka, yi haƙuri talaucinmu, mu nemi na kanmu. Zan je wani gida mai zaure mai kyau in roƙa mu dinga kwana a cikin ji. Kanta kawai ta ɗaga, ba tare ta iya furta komai ba. Zazzaɓi ne mai zafi ya rufe ta, sai kakkarwa take. Hankalin Naufal ya kai matuƙa a tashi. Dole ya fice ya nemo karare ya kunna mata. Sannan ya nufi kemis da ragowar kuɗin hannunsa ya siya mata magani. Wasa-wasa, sai da Nasirin ta koma, sai an ɗaga ta, sai an kwantar. Kullum magana ɗaya take yi masa, ya kai ta wajen didinta, kada ta mutu. Shi kuma ya yi alkawarin babu inda za su sake komawa a gidan nan. Kasancewarsa mutum mai zuciya, ha kuma yana lambar Sultan a kansa da ta Abba, amma ya ƙi barin ta san da haka, domin ya san za ta matsa sai an je an kira su. Shi kuwa roƙon Allah yake, Allah ya ƙara nesanta su da su. Sultan cikin ikon Allah ya daga samun ɗaukaka. Sultan cikin ikon Allah ya dinga samun ɗaukaka da kuma ƙarin girma akai-akai, wanda hankalinsa ya fi kwanciya da yake nesa da mahaifiyarsa. Sai dai Nasirin da take nan daram kamar yau ya fara santa, ya ƙara kyau da haske, sai ‘yan rama da yi. Baya son magana idan ba ta kama dole ba. Haka baya ziyartar gida, aikin kawai yake shi ya sa a gaba. Katon gidansa babu abin da babu na more rayuwa. Haka gidansa cike yake da 'yan sanda da masu kare lafiyarsa. Ya zama aiki yake yi babu ci ba gani, wanda a yanzu ya hau kujerar AIG, wanda girma ba shi kaɗai ya shafa ba, hatta iyayensu da ke garin Kaduna sai da abin ya zai musu abin alfahari. A ɗan shekarunsa ya taka matsayin da ba kowa yake da wannan arzikin ba. Farin jininsa a jini yake, ya zama ɗan gatan goshi a cikin 'yan sanda. Ganinsa wahala yake wa jama'a, don haka bai cika zama a gida ba saboda ayyuka. Da zuwansa ya kawo sauye-sauye na ban mamaki. Ya zuwa yanzu ya gama fahimtar yarsa Nasirin har abada, sai dai kuma ya fara samun surutai a gidajen jaridu akan rashin matarsa. Tun abin baya damunsa,
har ya kuma yana ɗaga masa hankali. Babban burinsa Nasirin ta dawo ta shiga ɗakinta. Yau a wurin aiki ya kwana saboda wasu muhimman tattaunawa da suke yi da IG. Yana dawowa gida, ɗaya daga cikin 'yan sandansa ya sanar masa da zuwan iyayensa. Haka kawai ya ji baya farin ciki da zuwansu. Yana shigowa ya ga mahaifinsa. Yana zaune yana karanta jarida. Farin cikin ganin mahaifinsa ya sa shi murmushi. Firij ya nufa ya bincike hancin Coke ya ɗora a cikinsa tare da furta. Alhamdulillahi, Abba na ji daɗin zuwanka. A ƙasa ya zauna, sai ka ce ba shi bane idan zai fita yake shan mur. Ana biye da shi kamar wani sarki. Umma ta fito ita da wata yarinya. Kallo ɗaya mata ya ji wani irin tsanarta a ransa. Kai da ganin ta ka ga mara tarbiyya. Sama suka gaisa kafin Abban sai dube shi ya ce, Sultan, baka da alamar aure. Baka san hakan tonan asirinka ba ne? Duniya tana kallon kowanne shiga da ficenka. Girma ne ya same ka tun kana ƙananan shekarunka. Don haka, mahaifiyarka ta samu maka mata har an ɗaura auren. Da kanmu muka kawo maka, na san kai mai biyayya ne. Baka taɓa ce min a'a ba. Me kika ce Hajiya? Sultan ya kafe mahaifinsa da idanu. Sai yanzu ya kula da wata rama da ya yi, abin akwai al'ajabi. Haka ya cika da mamakin yadda mahaifinsa zai amince mahaifiyarsa wajen nema masa mata. A sanin da yau mahaifinsa mutum ne mai zafi, baya son wargi. Haka ummarsa tana shakkarsa duk kuwa irin masifarsa. Yau ga shi Abba yana mata magana cike da nani. Yau ga Abba yana bin dukkanin shawararta. Haka ya nuna alamun tsoronta da yake ji karara. Sake zuba musu idanu yayi yana son ganin ƙarshen wasan. Umma ta dubi yarinyar da fuskan nan ta sha kwalliya. Ta ce, kai ma Alhaji sai ka bari in gabatar da ita. Wannan dai sunanta Zakiya. Ita ce 'yar Hajiya Ladidi. Da na taɓa faɗa maka maganarta. Ba ta da matsala. Za ka ji daɗin zama da ita. Ba na son ƙananan maganganu. Don haka nake son ka riƙe ta da amana. Ka fito da ita duniya ta santa. Ko ya kace Alhaji? Abba yana maganar kamar jikinsa har rawa yake. Idan har ba idanuwansa ke masa giza ba. Haka ne. Hajiya Aishi babana bai taɓa yin musu ba. Allah ya maka albarka. Ba iya amsa ba. Sai idanu yake bin kowannensu da shi. Suna nan zaune. Mai aikin sai kawo musu abinci. Kowa ya zuba yana ci. Amma Sultan ya kasa kai ko da cokali ɗaya bakinsa. Zama ya kawai yana zare safar kafarsa. Ya miƙe yana faɗin zan ɗan watsa ruwa. Umma ta kyafta mata idanu. Abba sai faman yashi bakinsa yake. Sultan yana shiga irin mutum ta biyo bayan shi. Bai ce mata komai ba. Ya rike kayan jikinsa ya shige ban ɗaki. Abin mamaki ita ma ta shigo tana dubansa. Ko dai zan taya ka ne? Ya zaro idanunsa yana dubanta. Za ki taya ni fa kika ce? Wai ke ba amarya ba ce? Dan Allah malama fice min a ɗaki. Ki bari sai na neme ki tafi. Haka ta fice jikinta babu ƙwari. Tun da Zakiya ta sake ɗora idanunta akan Sultan. Sai ta ji kamar duk duniya babu namiji mai kyansa da tsarinsa. Haka yunifom yana matuƙar yi masa kyau. Ko a yanzu ɗin ji take kamar ta rungume shi. Haka dai ta yi haƙuri har su Abba suka shirya komawa. Abin mamaki Abba ke rike Umma jakarsa. Gabansa ya tsananta faɗuwa. Haka yake nuna masa barinsa gidansu. Gidan ya sake lalacewa ne. Ya kasance. Da kyar ya samu ya ja Abbansa gefe yana kallon sarrannin idanuwansa. Abba, me ke faruwa ne? Abba, me ke damunka? Haka duk kara ne. Abba, Allah ba zai kyale ni ba idan har na bari wani abu ya same ka. Sultan ya tsara shi maganarsa kamar zai sa Abbansa kuka. Abba ya suɗe bakinsa da ya bushe ya ce, Sultan, ka kwantar da hankalinka. Babu abin da ke damuna. Sai dai ban san me yasa ba. Nake tsoron mahaifiyarku. Yanzu ba na iya yi mata musu. Abubuwa kala-kala babu wanda ba ta yi. Kawai ka ci gaba da ni addu'a. Allah ya sa in ci jarabawa ta. Sai ko maganar Nasirin. Sultan, har yanzu babu labarinsu. Wannan ciwon na tabbata da shi zan koma ga mahalicci. Hawayen da Abba yake kokarin dannewa sai da suka zubo. Ya sa hannu da sauri ya goge kamar mai tsoron wani abu. Sultan ya kasa cewa uffa har Abba ya gaji ya juya wurin motarsu da 'yan sandan da za su jagoranci tafiyar tasu saboda yanayin hanya. Hannu kawai ya yi ɗaga musu har suka fice. Cikin sauri shida cikin kakinsa ya fito hannunsa rike da wayoyi.
Zakiya ta yi na rai da idanu suna dubansa. Ka zauna a gida mu. Hannu ya ɗaga mata ya wuce abinsa. Abin da bai sani ba yana fita Zakiya ta gayyato ma'aikatan jaridu da sa aka ɗauke ta hotuna. Ta yi bayani dalla-dalla a matsayinta na matarsa. Ta kuma ce a daina cewa mijinta bai da mata, ita ce matarsa. Kwanan Sultan 2 bai leƙa gidansa ba, ita koko a jikinta. Haka tana sane da ya sallama mai girkin gidansa kasancewarsa namiji, amma ko sau ɗaya ba ta taɓa sa tsintsiya ta share ko da falo ba. Haka ruwan firij ya dinga zuba yana shiga ƙarƙashin kaset ɗin. Nan da nan ɗakin ya ɗauki wari. Kicin kuwa wasu abubuwan da ba a sanya a firij ba har sun lalace suna wari ko a jikinta. Ita idan ta samu ta ci abin da take son ci za ta nemi wuri a falo ta sa cikin ɗin batsa tana kallo. Gaba ɗaya Sultan ya mance da Allah ya yi wata ruwan Zakiya a gidansa. Tunanin halin da mahaifinsa yake ciki ya fi komai ɗaga masa hankali. Kai tsaye ya gane mahaifiyarsa ta yi amfani da bokayen tsubbu domin cimma burinta. Mahaifiyarsa ta yi nisan da ba ta jin kira. Ta yi nisan da take manta girman aljanna da kuma abubuwan da ya kamata ta ji domin shigarta aljanna. Gabansa ne ya faɗi da ƙarfi da ya tuna da ƙannansa da ke cikin gidan. Yana tsoron lalacewar tasu tarbiyyar. Ya zama dole ya je idan har abin da matsala ya kwace su daga gabanta. Yana tsoron bakin da Umma take wa 'ya'yan wasu ya faru akan 'ya'yanta. Duk yaron ta gani ɗan iska ne, nata ne masu kirki. Kowa ta gani mazinaci ne, nata ne masu kare kansu daga sharrin zina. Kowa ta gani aron addinin ta suka yi. Nata ne waɗanda suke da asali a cikin addini. Ta yaya Allah ba zai aiko da jarabawa cikin gidansu ba? Ta yaya Zakiya ba ta zama matarsa ba? A bayyane magana, ya Allah, ban kasance mazinaci ba. Kada ka jarabce ni da rayuwa da mazinaciya. Allah, ban taɓa jayayya da yinka ba. Kada ka jarabce ni da laifin mahaifiyata. Allah, mahaifina bai kasance azzalumi ba. Kada ka jarabce shi da macen da za ta zalunce shi. Allah, ka warware mana wannan matsalar tun karo mu. Ka kare min kannena a duk inda suke. Allah, ka bayyana min Nasirin da ɗan uwanta cikin ƙoshin lafiya. Zare rigar sa yayi ya kama hanyar gidansa. Jikinsa a sayaye har a lokacin babu ɗan sandan da ya gaya mata cewa Zakiya ta gayyato 'yan jarida. Yana sa kafafunsa a cikin gidansa, hankalinsa ya ninku a tashi. Ransa ya mugun ɓaci. Ya duba ta rai a ɓace ce, ke baki da hankali ne? Sai ki mayar min da gidan dandalin wari ko bola kika samu ne? Ki tashi ki gyara gidan nan tun kafin ɓacin raina ya sauka a kai. Jikinta yana rawa saboda tsoron yanayin sagar Sultan. Ta wuce kicin domin ɗauko tsintsiya. A lokacin ne ya bayyana a kicin ɗin. Ya ma kasa magana saboda tsabar warin da ya zubi ta hancinsa. Dole ya sa hannu ya toshe hancinsa. Aka yi koma hankalinsa a tashe. Sultan ya tsani ƙazanta fiye da tunanin mutum. Ɗakin sai koma ya kwanta yana kallon sama. Cikin tunanin da shi kansa bai san ko menene ba. Nazari yake yi ta yadda za a iya rayuwa da Zakiya a matsayin mata. Yana nan kwance bai motsa ba. Ta gyara ɗakunan sama-sama. Sai ta sheƙa wanka. Ta an ce maganin da uwarsa ta bata. Sannan ta ƙara shiga ruwan zafi kamar yadda Hajiya Lalzi ta karanta mata. Domin aikin da aka yi mata don ta koma budurwa har yanzu tana ɗan jinsa. Ita kanta yadda aka ɗinke ta abin yana ba ta tsoro. Haka tana shakkar zai iya ganewa cewa ita ba budurwa ba ce. Idan hakan ya faru tana tabbatin Sultan korar kare zai yi mata. Shi ko wanka ya shiga. Ya fito ɗaure da tawul yana tsanin ruwan jikinsa. Ta shigo ɗakin babu ko sallama. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa gabansa yana faɗuwa. Babu laifi yariya tana da kalar ta can sai rashin kamun kai da ke ɗawainiya da ita. Jikinsa ta ƙaraso ta sa hannu ta rungume shi. Amshin maganinsa da ta yi amfani da shi ya ta ɗawainiya da shi. Don haka ya fara mayar mata da martani. Da taimakon tsaftace jikinta da ta yi ba shi ya farkawa sai da asubahi. Ware idanunsa yana duba irin ɓarnar da ya yi wa 'yar mutane. Mamakin samunta a budurwa ya fi komai tsaya masa a rai. Domin yadda ya ga bai taya ta ba, ita ta fara kawo kanta. Ya san da matsala. Haka wannan budurcin da ya samu ya sanya ya ƙara ganin ta girma da mutunci a idanunsa. Gaba ɗaya zanen gadonsu ya lalace da uban jini. Tana nan kwance kamar kayan wanki tana shakar baccinta.
Mamaki yasa ya kafe ta da ido. Yaushe za a iya mace hakan ta kwantar da hankalinta? A hankali ya zame kansa ya shiga ban ɗaki ya tsaftace jikinsa kafin ya sa hannu ya tashe ta. Tana bude idanu ta fara magana cikin magayi. Bilal, ka rabu da ni, bacci nake ji. Sosai ya zaro idanu yana sake dubanta. Bilal kuma? Waye Bilal? Ware idanunta ta yi, gabanta ya yi faɗi da ƙarfi. Sai yanzu ta tuna abin da ya faru. Don haka ta fara raki. Wash, don Allah ka taimaka mu, ba zan iya tashi ba. Sultan da ya kallanta kawai yake, haka kuma zai iya makara yin sallah asuba. Don haka ya ce, ki yi haƙuri Zakiya, zan makara. Ya sa kai ya fice abinsa. Yana fita ta miƙe ta shige ban ɗaki, ta gasa jikinta, sannan ta cire zanin gadon da shimfiɗa. Ta shimfiɗa masa wani, ta sake haihuwa gadon tana shakar barcinta, babu sallah bare salati. Yana dawowa ya dube ta yana tantama, anya ta yi sallah? Sai kuma ya kawo da wannan tunanin a cikin ransa, ya yi tagumi. Wannan ranar ya tanadar wani sirrin ɗinsa, sai gashi a lokaci guda Allah ya yi ikonsa, wanda babu wanda ya sai jayayya da yinsa. Shirin zuwa ofis ya fara, yana tunanin dole sai an samo ma'aikata sun yi masa gyaran gidansa, domin har yanzu wari yake sosai. Tashin ce ya ce ta koma ɗakin ta zai rufe ƙofarsa, ba ta yi mamakin rashin mutuncinsa ba, domin tuni ta fara haddace su tana ɗingishi ta fice. Faruwar wannan lamari tsakanin Zakiya da Sultan ya sanya mata wani irin sansa a cikin zuciyarta kamar ta mutu. Tana jin ba ta taɓa mu'amala da wani namiji da ya gigita tunaninta irin Sultan ba. Duk da ake neman namiji mai mantar da mace damuwarta, Sultan ya haɗa abubuwan nan. Tana jin ko dukanta zai dinga yi kullum ba za ta rabu da shi ba. Haka ta rena iyawar Bilal, duk da take yabansa kuwa, shi ko ya kasa farin ciki da irin sabon lamarin da ya shiga. Abin ya kasa burge shi, haka shi bai san yadda budurwa take ba, bari ya fahimci abin da Zakiya ta yi. 'Yan sanda ya ba su umarnin su samu musa masu aiki a tsaftace masa cikin gidansa, a fitar da dukkan abubuwan da suka lalace. Jaridar da ya samu a cikin mota ya ɗauka yana duba, gabansa ya faɗi da ya ga hotonsa haɗe da na Zakiya. Cikin sauri ya ware ya fara karantawa. Ya gigita iya gigita, don haka ya ce direba ya juya gidan. Yana fitowa daga mota ya rubuɗe daga cikin 'yan sandansa yana tambayar yaushe aka yi wannan hirar. Cike da tsoron yadda ya ga yanayin mai gidansa ya gaya masa komai. Sultan ya ɗaga hannu ya wanke shi da mari, ya sake ɗaga hagunsa ya ɗauke shi da mari, yana huci. Ashe baka san aikin gaba? Aka kawo min kai? Ashe idan kashe ni za a yi, za ku iya ba ɓarawon hanya a cikin gidana, za ku bar 'yan jarida su shigo har falo na? Wannan irin shirme ne. Ɗansa da ya ce sori sa, mun so mu hana su. Madan ta fito ta zage mu ta ce su shigo. Sultan ya daka masa tsawa, kai mun shiru, ba na son bayanin nan. Ita kuke yi wa aiki a gidan nan ko kuwa ne? Da gobe babu wata mace da za ta sake saka doka a cikin ku wani abi ba tare da ya tuntuɓe ni ba, saboda ku ne sakar karu har ayi wannan abin tsawon kwanaki babu wanda ya taɓa gaya mu. Akan me? Ta yake shiga ba ta nan yake fita ba. Za su iya rantsewa tun da aka fara aiki da shi ko tsawa babu wanda ya taɓa yi wa, amma yanzu har da mari, lalle an kai shi ƙarshe kenan. A fusace ta kai shige ɗakin Zakiya, tana zaune tana waya, tana ba da labari yadda suka kasance da Sultan, wanda karab a kunnensa. To masu saurare, za mu dakata a nan. Ni sai Fulani mai Naziyat nake cewa sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.